ya ce duk wanda ya shirka da Allah bai tuba sai ya mutu, mutunan nan ya mutu bisa kan kafirci, dan saboda shirka kafirci ne. Wanda ya shirka ya mutu bisa kan kafirci kuma mu musulmai ba mu yi sallah a gare shi, ba mu yi mishi addu'a, ba a yi mishi wankan musulunci, ba a binne shi a cikin makabartan musulmai, ko da Allah ya gafarta mishi ma ba a yi. Allah dai ya gafarta ma wani wanda ya mutu bisa kan shirka ba a ce mishi Allah gafarta mishi. In kai ma kai zunubi, in ka ce wani da ya mutu bisa kan shirka Allah gafarta mishi, kai ma sai an rubuta maka zunubi. Dan mi? Dan saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu ma kana lin nabi wallazina amanu ma'ahu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko manzo Allah subhanahu wa ta'ala shi da kanshi, wallazina amanu ma'ahu, da wanda sun kai imani tare da manzo Allah ba su dace ba su da inci an yastaghfiru lil mushriki, su yi neman gafara ma mushrikai wanda sun ka shirka da Allah subhanahu wataala. Yace walau kanu uli qurba, ko da mutanen nan mamatun nan, ko da mafi kusancin mutanen kana, ko da dangin mutum ne, in ya mutu bisa kan shirka a mutum bai gafarta mishi. Ko uban mutum ya mutu bisa kan shirka ba a ce Allah jikan shi, ba a ce Allah gafarta mishi, ba a ce Allah sa shi aljanna. Ko da uwa ne, kane ne, uba ne, kowane ne, ba a nemo mishi gafara. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi ya nemo ma ubansa gafara dan mi, dan saboda uban bisa kan shirka ya mutu. ما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام kowa ne da bai doki dalili ya ce annabi Ibrahim baban shi ya mutu bisa kan shirka amma ya nemo mishi gafara. Allah ya ce gafaran da annabi Ibrahim ya nemo mu baban shi dama alkawali ne da ya doko mishi. Bayan lokacin da ya bayyana mishi da uban bisa kan shirka ya mutu, maciyin Allah ne Allah ya ce tabarra amin, ya daina nemo mishi gafara. Kenan musan da shirka yana da hadari, yana da danje kwarai.